أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwanku Nura Salihu Adam wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Bisa tambayar da aka yi min ta abubuwan da suke kawo matsalolin ciwon ƙashi. Menene ƙashi? Ƙashi matattarar sinadarin calcium, vitamin D, vitamin K, iodine, calcitonin, melatonin da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin inda shi kansa sinadarin calcium ɗin yake tattara a ƙunshe daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cikin suratul hajji wacce take da fannin ilimomi a cikinta, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin minal ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin. Tsaya a nan gurin, ya ku mutane waɗanda suke jayayya da musu akan tashin ranar alkiyama, wato suna ganin ba za a tashe su ba saboda sun zama ƙasa. Sai Ubangiji ya ce fa inna khalaqnakum min turabin. Dan uwa kaɗa kunnanka ka ji ta me aka samar da kakanmu annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Tabbas haƙiƙa wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Ubangiji ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa da ni a ciki, summa yu'idukum fiha, cikin ta za a mashe da kowa, wa yukhrijukum ikhrajan, kuma a tashe ku daga cikin ta tashi a ranar sakamako. Kenan fa inna khalaqnakum min turabin, ta tabbata mun halicce ku daga ƙasa. To mecece ƙasa? Ƙasa ɗauko min anwa'it turab. A cikin anwa'it turab wato nau'ikan sinadaran ƙasa ko nau'ikan zubin ƙasa kala-kala, nau'i na turab ta kai aƙalla nau'i 4,000. Nau'i 4,000 daga ciki har da matattarar sinadarin da Allah ke gina ƙashi da shi. Sinadarin da Allah ke gina ƙashi da shi menene? Ka ɗauko min a cikin anwa'it turab, in ka ce turbatul kalsiya, wato turbatul kalsiya shine calcareous soils da turanci. Calcareous soils shine ƙasar calcium. Wannan ƙasar ta calcium tana ƙarƙashin ƙasa. A lokacin da Allah ya so gina jikin annabi Adamu ta inna masala Isa indallahi ka masala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Dukkan nau'in da ike cikin ƙasa haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ita don gina jikin annabi Adamu, ciki hadda turbatul kalsiya, ƙasar calcium. Kowa ya san calcium. Da ka samu hypocalcemia ko hypercalcemia, karancin calcium da yawan calcium, daga nan musiba ta zo. In aka ce maka hypo and hyper, underactive and overactive, wato yawan function na calcitonin hormone, da kuma underactive, karancin function na calcium, to dukkaninsu ƙashin ya tsuru da su. In ka ce rheumatism, in ka ce arthritis, in ka ce gout, in ka ce osteoarthritis, osteomyelitis and osteomalacia and rickets, waɗannan su ne ƙwayoyin cututtukan da suke shanye sinadarin da ƙashi ike rayuwa. Ta haka ake iya samun ɗaurewa, ciwon gaɓoɓi, ɗaurewa jijiyoyi, ciwon baya, ciwon ƙugu, ciwon ƙirji, kafaɗu duk su kama ciwo, musamman in aka shiga sannan saba wa sannan shaikuka,
wato sannal kuhula wa sannan shahuha, shekarun dattijantaka da shekarun tsofaffi. Wa minkum mai yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. To dan uwa, na fito maka da asalin samuwar kashi. Da ka samu labarin ciwo a jikinka, don jikinka shi ke baka labarin na calcium, to dan uwa yi kokari, akwai sinadarai da nono mai kyau wanda ba a cire mansa ba, sai ka samu bawon kwai ina dauke da 90% na calcium. Nika shi ya zama foda. Akwai irin su da yawa mun tanaji maganin ciwon kashi da ciwon gaɓoɓi da makamantansu har da calcium ɗin. To sai ka dinga shan ƙaramin cokali a cikin nono mai kyau da safe, ƙaramin cokali a cikin nono mai kyau da yamma. To in dai za ka dinga shan wannan, idan ciwon da alamun zazzabin kashi ne yake faruwa a tare da shi, to ya kamata ka ɗauki wannan, kashi zai ƙwari. Masu paralysis, masu rheumatism, masu arthritis, masu gout, hadda da synovial wato problem shine ɓangaren tsakiyar kashi wanda yake sa ainihin cartilage bone ya buɗe na tsakiyar kashi, shi ma aka samu wannan maganin ina da kyau. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, dangane da bidiyon ko in ce shafi ko in ce majalisin da ike nuna matsalolin kashi da warakarsu. 08033765825. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama kamar yadda kuka sani, kamfanin Salamin bai tsaya a wurin ɗaya ba, yana yin abubuwa da dama. Amma abin da ya kamata mu fara bayyana da cewa yanzu dama ta sami wajen masu gurare da suke buƙatar test wajen yin zane-zane da wani drawing da wani abubuwa da ya shafi stika da sauransu. Muna yi kuma mun fara yi a cikin wannan lokaci. Haka zalika mutane na san za su iya tambayar cewa a wani guri ake yi kuma a ina aka buɗe ofis. Ba ofis ɗin da kuke zuwa karɓar magani a nan za ku sami shigar da zanennukan naku da kuma waɗansu drawing da kuma plan na gidaje. Za ku same shi a layin Bashehu Rijiyar Zaki. Za ku ga akwai plaza wanda aka sa Alhamdulillah Plaza, wannan za ku sami wannan guri ku shigar da abubuwan, kuma a shirye muke yi muku a kan lokaci da izinin Allah. Daga cikin abubuwan da muka yi akwai calligraphic designing, shine wanda idan mutum yana da kamar gida ko kuma wani office zai iya yi, wani ko za ka iya ba da style ko wani abu da kake bukata a yi, ko kuma irin abubuwa kamar haka. Kamar kaga wannan za mu iya cewa masu guri na littattafai kamar inda suke sai da kamar alƙur'ani da suke fassar da alƙur'ani da sauransu, sannan da gurare waɗanda ya shafi abubuwa dai gashi nan dai wanda akan business ɗin ka za mu iya ɗaukar wani abu daga ciki, amma design ɗin sai zamto kamar kana sawa abu, shine calligraphic design. Akwai frame, shine frame ɗin kamar irin waɗannan. Kaga kamar wannan za mu ce frame ne wanda za ka iya sawa a gidanka, a falo, da irin dai gurare dai wanda mutane za su gani su ga wani abin sha'awa su kalla. To kaga kamar wannan yara ne suke kamar wasa da kamar jirgin leda da sauransu. To sannan kuma akwai abubuwa da dama dai, za ka iya ba mu kamar hoton ma wani mutum mahaifinka ne ko kuma wani wanda kake so babba, za ka iya ba mu hotonsa wanda kake buƙatar idansa, nema shi ma duk za mu iya ba da izinin Allah ba matsala. To sannan kuma bayan wannan da muka yi ma magana, akwai artist and designer. Shine artist kamar haka, za a ga a kofar guri
ko kuma wata masana'antar ka za a ga kana da buƙatar ka kawo wani abu wanda kake yi ka ɗauka a yi ma designing ɗinsa. Kamar akwai masu gurare na shopping da sauransu, shi ma duk za su iya bamu wani abubuwa wanda ya danganci abu na shopping. Kamar mu ma kaga kamar wajen art ɗin daga ciki ne nan sai muka sa ma kamar hoto na wanda yake artist, to shine kamar wannan designing. Haka kamar wani abu wanda shi ma kana buƙatar designing ɗinsa a cikin gida, wanda ko a waje ko kuma a wani masana'antar ka, shi ma duk za ka iya bamu abin da ya shafi paint work. Shi kuma paint work akwai mutane wanda suke da buƙatar za su yi wani taro ko kuma masu graduation na irin makaranta da sauransu, za su yi wata riga ce ko hula ce wanda zai zanto alama ce ta wanda aka yi da shi, shi ma muna yi. Sannan masu guri 'yan siyasa da sauransu, kamar wani gurare dai haka na taro, shi ma duk za iya ma, wanda idan kana bukata ko guda nawa ne da izinin Allah shi ma za mu iya bashi. Sai kuma fenti na gidaje. Fenti na gidaje nau'ikan kaloli waɗanda na zamani ba wai na da ba. Za ga akwai fenti wanda waɗansu daban waɗanda ma ba harkar su ba za su yi. Mu akwai fenti da muka tanada wanda za mu ma, wanda ba kowane gidaje za ka je ka tarar da su suna yin su ko ana yin su, sai wanda ya san kala, ya san abubuwan da ya kamata. Kuma idan kuma ma kana da naka wanda kake da buƙatar a ma, duk za mu iya ma da izinin Allah. Khamis Nura Salami, manaja na kamfanin Salami kuma social director na kamfanin Salami.